عجبت لسبب شو ينسي ناي mamaki ga mai bege shi barhama kenan مغرم القلب مولي wanda wato mugramal kalbi mai begantar da zuciya mulhimi mai sa radadi a cikin zuciyar قريبا من المحبوب makusanci zuwa abin so بالبعد موجود amma kuma gashi manisanci a wajen kwanciya ذلك inda shehu yake yana kaulaha a can yake da zama a can yake kwanci amma kuma ga masoyinsa yana madina muhammadu rasulullah na وذلك إبراهيم sai dai cewa wannan wanda nake ta faɗe shi ne ibrahim iyas يهوى محمدا shi ko ibrahim yana son annabi muhammadu وأمر وجوب الكون sai dai cewa lamarin halitta gaba ɗaya غير موقع ba mai afkuwa ba ne ka ce duk abin da kake so sai ya samu ba zai taɓa yiwa ba sai dai ka samu abin da kawai Allah ya baka amma ka ce duk bukatun ka sai sun biya ba zai yi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda yake kosar da mutum sai kabari wanda aka sa mutum a kabari sannan zai ce alhamdulillah sannan zai ji ya koshi amma a duniya dai duk abin da za a baka sai ka kuma ganin wani abin ka kuma nema shine ce lambarin halitta a ce komai ya samu gare ka ba mai abuwa ba ne na'am ولا زال يشكل بينه bai bushe ba a ce ban bushe ba ina kai karata والحال إنه ina kai karata na wannan nisa tsakanin madinatu kaulaha da madinatul munawwara wal hali halin nan kuwa inda wuce shi lamarin حبيبي مكي amma kuma ga daga madinatu kaulaha zuwa madinatul munawwara kilomita 9,000 amma kuma habibi shi wanda nake so na Muhammadu Maki yana tare da ni filbaiti yana cikin daki na أو وسط القلب ko kuma yana tsakiyar dakin na wannan tare da manzo Allah cikin daki na amma kuma gashi yana madina kuma a kwanci إذا لاح برق lokacin da walƙiya ta walƙa شوق القلب sai ta begantar da zuciyata kamar da ake hadari to da na ga walƙiya ta walƙa fal sai ji wani irin shauki in tana annabi Muhammadu Rasulullah to أو هدى ko kuma wato ainihin me له متغني ko kuma ya zama yana mai korawa ya zuwa ga masu bi wato ainihin mutaganni masu wake-wake da na ji ana yin wake-wake kawai ko ba su waka na ji ana yi to sai ta kora ni gurin annabi Muhammadu كالحمام المسجل kamar kuciya da take wake-wakenta akan bishiya wannan tsuntsuwar take sassake wannan wakar to tana yin wakar ne kuma tana tunanin rasulullahi تراني kana gani na ni barhama وإني راهب فيه cewa ni na ɓuya a cikin annabi Muhammadu عابرا kuma ni mahalarci ne وحافي ركودا ina kwaikwayon masu bacci idan ka gani na kwanta da daddare ina bacci ko da rana ka gani ina bacci shebran ya ce kwaikwayon masu baccin nake yi sahiran ido na biyu فوق مجده wato shi ne ake cewa shi diwani kaga ga shekara wajen ɗari da yin amma koyaushe sabo ne kamar alkur'ani kaga kullum sabo ne shebran ya ce ina bacci ina tare da masu bacci ido na a rufe kwaikwayon masu baccin nake ba ba bacci nake ba ya ce sahiran ido na biyu amma za ka kama ina bacci to shi ne yanzu wannan da suke cewa likimo to kaga saboda abu ne wanda ta dadde amma kuma sai ka rika jin sababbin abubuwa na zamani za ga mutum kamar bacci yake yi na wancan yan siyasa ko da ya ce ai likimo nake yi a lokacin ya yi shi ya ce to kamar bacci nake kwaikwayon su nake ido na biyu a wannan lokaci ko kamar ciki lokacin da nake kan shimfiɗa a kwance ba bacci nake ba هذا الذي أعيا أطباء annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya warkar da cutar da ta gagari manyan likitoci انفصال من يواصل yayin da ya sadar da abin da ya rabu gare mu abin da ya mana nisa manzo Allah ya jawo shi zuwa gare mu na alkhairai في كل جهة cikin dukkan jeji ومربع da kuma gidaje فتيكا fatikul wannan gari ne an ce gari ne sunan gari ne gashi nan daga gefe ma za ku ga shi Atiku ya rubuta sunan gari ne wannan kamar a ce Kano akwai wannan wato kirarin da suke wa Kano suke cewa wani mawaƙi yake cewa Kano mai mata mai mota in kana so ka ga motoci a Kano kyawawa ka ga mataye kyawawa ya ce to ka zo Kano
a wannan lokaci kirarin da yake to shi ne nan shi ba ce fatika fatikun wancan alƙaryar garin tiku ce shi ne fatika wancanan ka fatikun garin tiku ne wancan garin yana ba mu wani labari ne masa bani diduha fararen mataye masu kyau na garin ba su begantar da zuciyata ba wani shauki da suka sani gurul ma'ali wato gurul ma'ari fararen abubuwa masu kyau masu kyalkyali hafizatun su ne wanda na rika guraren rubutu abubuwa masu kyau masu kyalkyalin annabi muhammad yake nufi majma'i yayin da wato a cikin matattara lokacin da yake nufi yana ce kyawawan mataye farare na garin tiku ba su begantar da zuciyata ba tunda na sami gurul ma'ani abubuwa masu haske na ɗaukaka afizatun yayin da na riki wannan bi majma'i a matattara ta to wannan gurul ma'anin annabi muhammad yake nufi sallallahu alaihi wasallam na'am muwajahatul hadi mafuskanta ta shine annabi muhammadu wa samma arijihi yayin da na shishige shi dan abdullahi wa fahmin ladhi yuhi da kuma fahimtar abin nan da aka yi wahayi da shi a cikin ruhi na wa yulqi li masma'i da kuma abin da aka jefa shi a cikin kunne na shi yasa kawai zarraba ta kama ni kaza rafu rayatul hanifa haka nan ina mai daga tutar addinin musulunci mu'lina kuma ina mai daga ta sama bi bari ara arka tarjanani ina mai karya tutar nan ta kardinal fafaroma kenan shugaban kiristoci almurayyi au abin tozartarwa shi fafaroma wanda aka tozarta shi saboda ya bin addinin musulunci na'am uzilu khilafan kuma ni barhama ina mai kusar da sabanin nan baina qaumi muhammad wanda yake tsakanin al'umma na Muhammad ina kusar da wannan sabanin da yan izala da yan shi'a da yan kahdiriya da yan tijaniya da yan kowaye ba dai da wannan sabanin nasu ina kusar da shi wannan sabanin da ka samu saboda wannan shi ne wato yake kawo abu hayaniya da rodo da waye kuma tun su musulmai ne kuma tun suna sallah to shi Ibrahim ya ce ina mai kusar da wannan sabanin na al'ummar annabi Muhammad Rasulullah bayar wadannan tauhidi kawai ya rike mu kai ka rike abin da ka fahimta amma tauhidi ya rike mu cikin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tauhidi ya daure mu gaba daya fi kulli mawdi cikin dukkan bigire wa namshi ala nahjil amini muna tafiya a bisa hanyar aminu amintaccen Allah Muhammad Rasulullah sawiyatan daidai da daidai muke bin hanyar ma'aikin Allah mutabi'uhu muna masu bin annabi Muhammadu wal kulli jiddin to mutabba shi yasa kowa daga cikin bai zama kuma cikakken abin bi mun bi hanyar manzo Allah shi yasa ake bin mu ba wai haka kawai bane saboda mun bi hanyar ma'aiki to mu ma shi yasa al'umma suke bin mu saboda mun bi hanyar manzon Allah na'am azzalu qiyahu idan haduwa da annabi Muhammad yau ya ta gare mu ba sahabbai bane ko ba mu zuwa zamanin annabi ba ala aqdamu da'iman to amma duk da haka daga jikan mu kafafuwan mu suna nan har abada ala sunnatil a bisa hadi sunnar annabi Muhammad mu ne ahlus sunna wal jama'a kuma mu zamani da manzo Allah ba to daga jikan mu kafafuwan mu suna nan akan sunnar annabi Muhammad Rasulullah ala khairi mahayyi a bisa mafificiyar hanya ne musulunci nusalli kuma ka san idan mutum ya ce yana bin hanyar annabi Muhammadu to muga aikinsa wani aiki kake sai ya ce nusalli kuma muna sallah kama kana nabiyyu kamar yadda musalli annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya sallah nasumu kuma muna azumi kazana abu sabila sumaidai haka nan muna bin hanyar babban sadauki dan Abdullahi wani fiku kuma muna ciyarwa la nuridu suratu ba ma tauye wani abu a cikin gidajenmu kuma duk ciyarwar da muke muna yi ne dan girman Allah na hujju amma muna zuwa aikin haji hajji al-hashimi al-mutabba kamar hajjin bahashimin dangi annabi Muhammad shi ma ya je aikin hajji alhajji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mutabbi kuma abin bibiya dan Abdullahi nukarriru haqqan haka nan muna maimaita lallai la ilaha suwal muna maimaita la ilaha babu wani Allah suwal lazi lahul khalqu sai wanda halitta take wajensa shine Allah wal amru al-azim tamannu'i mai girman lamari a tamannu'i abin hanawa ga waninsa ba wani mai girma kamar Allah sai Allah ta'ala na'am
عليه صلاة الله salatin Allah ya tabbata gare shi sananincin Allah ya tabbata gare shi وآل da alayensa da sahabbansa الهاشمي المشرف su ne sahabban sallallahu alaihi wasallama sahabban bahashimin dangi al-musharra'i wanda ya zo mana da shari'ar musulunci na غدا gobe alkiyama أتخلى an homomin zan mutunta gabarin bakin ciki a gobe alkiyama ba zan yi bakin ciki ba ranar alkiyama shi Ibrahim muna tare da kai kuma ba za mu yi bakin ciki ba gobe kiyama albarkacin ka to أبلغ مديح حبيبي ina wato isar da sakona na yaban masoyi annabi Muhammad وهي نعماية تصبر yayin da aka wato ainihin cika ni da ni'imomi na yaban ma'aikin Allah برامي جميعا baki ɗayan soyayya ta yaban da nake yi بالمدينة gaba ɗaya duka soyayya ta tabbata ga madinatul munawwara إذن الديار yayin da gidaje na suka nisanta فهل يا قد تراني shehu ya ce ya ku jama'a wane ne zai isar min da gaisuwa ta zuwa ga madinatul munawwara عناية بها ai wadata ta tana ga madinatul munawwara عيشي بها rayuwa ta tabbata ga madina لذتي ai بها jin daɗi na ya tabbata ga madina أتاها رسول العالمين saboda annabin ƙarshen zamani annabin halitta kaf ya zo zuwa wannan gari na madina shi yasa na samu wadata a garin na samu rayuwa mai daɗi a garin المبلغ shine mai isar da sakon Allah Muhammadu Rasulullah دليليا ishirwata لا يروى ba za a kosar da ita ba da gairi ma'ini ha da ruwan wani gari duk ruwan garin da zan sha ba zan ji na koshi ba sai na sha ruwan madinatul munawwara وإن شفائي cewa warakata تربها إذ أمرب to samu warakata daga cututtuka na turbuha turbayar garin madina an na je wato umar buhudin turmuza kuntukuki na a wannan kasar abin da ke ce kuntukuki saman kumatu in shimfiɗa shi a garin madina inda je na kwanta a wajen to a nan ne zan samu waraka daga cututtuka na na'am gawan wa'ada gawan rudu ne kawai na waɗansu mutane wa'ada da kuma ƙetare iyaka man kad ya nomu bihul wanda yake wato ainihin yake nufin wani gari ba garin madinatul munawwara ba to wannan rudu yake nema da hayaniya da kuma ƙetare iyaka madina kai shi ne abin da ake nema وأعذبه بالحق wa bil haqqi kuma shi wancan wanda yake nufin wani gari ba madina ba wa aka zifuhu bil haqqi zan kashe shi da gaskiya shehu ibrahim الحين يدمغ yanzu nan na wato wa aka zifuhu bil haqqi zan jefa maka gaskiya ta bil hini ya tamaku yanzu zan kashe shi subhanallah غرور rudu ne kawai hawan da son zuciya يدعو لرب سواء wanda yake nufin